Assalamu alaikum warahmatullah. So wannan bidiyon shi ne bidiyon yanda za mu ringa shiga kasuwa muna siyan coins idan na ba da sunan shi da farashinsa. Amfanin ba da sunansa da farashin saboda Bitget tana da coins da yawa, kar in je in gaya maka sunan shi kuma ka je ka riski wani coins ɗin da ba su. Insha Allah zan ajiye sunansa da price ɗinsa a cikin group idan mun tashi fara shiga coins kenan. Sannan na ajiye muku hoton shi, za ku ga yadda yake a cikin Bitget ɗin yadda in kun shiga za ku zo ku duba shi. Sannan iya abin da zan iya ajiyewa a group, in ka kalli wannan bidiyon ma'ana ka fahimci yadda ake shiga trade ɗin a saka order komai da komai. So iya abin da zan da ajiye a group ne zan ringa ajiye daga farashi, daga sunan coins ɗin, sai farashinsa, sai kuma stop loss, sai take profit. Su kenan iya abin da zan ajiye, wanda ina ajiyewa in kuka je ku shiga cikin, kar dai mutum ya wuce minti 20 ko 30 bai shige shi a duk kuma lokacin ba zuwa 15. To da zarar ya zo ya shiga insha Allah kuma sai mu jira fitar tamu. So ga yanda ake nan, da farko za ka danna gun asset ɗin nan, ku kalli bidiyon da kyau da kyau, sai ka tabbatar dalar taka tana kan nan gurin, wato kan spot ɗin nan, ba future ba, ba margin ba, bot ba komai, ta dai zama tana kan nan gurin. In ma ba ta kai sai ka danna gurin za ka gan ta a nan, in ba ta kai kuma za ka je ka yi transfer ɗinta ne kawai. Kuna kallo? So abin da aka sai ka danna nan gurin haka. In ka danna gurin trade ɗin nan kamar haka, so za ka danna nan gurin, misali zan yi searching ɗin coins ɗin da nake so na yi aiki a kan shi, na shige shi kenan. So zan yi searching ɗin sunansa. Misali wannan abun nan ɗin, ok wannan shi ba shi zan duba ba. Misali wannan zan yi searching bonk ne. So kuna kallo bonk ga shi nan. Abin da zan yi a nan gurin shi ne zan tabbatar nan gurin yana kan limit ne. Kuna kallo? Zan bar shi a kan limit. So in yana kan limit, kun ga farashin nan shi ne 0.000238 nan gurin kun ga shi ne farashin. Kawai abin da ya sa nan wanda ya bambanta saboda a nan gurin da zan riske farashin kuma yanzu shi kasuwa tana motsawa, dole zai motsa ya bar nan gurin. So abin da zan yi idan ina son in siye shi, shi ne kamar haka. Da farko nan gurin, nan ɗin market ɗin, ka tabbatar yana kan wannan limit ɗin. Sai in danna nan gurin, zan rubuta adadin farashin da nake son na siye shi abun nan ɗin, wannan bonk ɗin kenan. Ba saɓanin wannan na kasuwar, zan saka kaina farashi ni da kaina. To zan saka 0.000233, misali zan gwada sa mai 23, bari in gwada sa mai 237 mu gani. Bari in gwada sa mai 237 haka, 78 haka kamar haka. So kuna kallo nan gurin quantity ɗin, adadin guda nawa kake buƙatar ka siya bonk ɗin. In ba ka san adadin guda nawa bane, kawai da dala kake son ka siya, sai ka danna gurin dalar nan, sai ka saka adadin dalar da kake son ka siya. Misali ina son in siya na dala 5, shi ne za su ban guda, ina ga 20,000 ne. So kaga za su ban guda 20,000. So abin da ya kamata ka yi, kun ga yanzu farashin da na yi, da na saka a nan gurin ya yi failing a nan gurin, yanzu ina danna order za ta buga da kanta. So amma kafin na kai ga shiga ɗin, bari ku ga abin da zan yi. A nan gurin dama na saka muku cewa na dala 5 nake so, shi ne kamar haka dala 5. Sai in danna nan gurin wannan take profit da stop loss ɗin nan. Sai in danna gurin take profit ɗin kamar haka. Amma misali sai na fara siyan coins ɗin ma dai already kafin saka mai wannan abun nan ɗin. Zan danna nan gurin ne in rage farashin, tunda kun ga farashin yana zuwa nan ɗin kasuwa kuma saɓanin ni na riga na yi ƙoƙarin saka order ba ta saku ba, amma zan mai da shi 6, zan mai da shi 7 daidai ma dai kawai. Na mai da shi 7 daidai, kuna kallo kamar haka. Ina son in saka na dala 5, shi ne zai zama kamar haka. So abin da za, sai ka danna gurin wannan buy bonk ɗin. Kuna kallo? Buy bonk. Amma ba na son dai tsaya wannan farashin ya mana kwafsin ne. Bari dai in ƙara rage shi in kai shi kamar 6.8 haka. Yauwa kawai. To abin da ya kamata ka yi bayan ka saka wannan, bayan ka saka farashin da kake son ka siye shi, farashin da kake son ka siye shi, kun ga ya bambanta saɓanin nan da nan. Ni sai ya karye ya dawo 0.000238 sannan za a siyar min da shi. Su kuma nan a kasuwa yana 0.002378. Kun ga akwai bambanci tsakanin su. To zan danna gurin wannan order ɗin, zan saka dala 5. Sai in saka dala 5 kamar haka. Sai ka danna wannan buy ɗin. Kun ga na riga na danna buy ai. So zan danna gurin wannan TP ɗin. Kuna kallo? TP take profit ɗin. Sai in rubuta adadin da nake son in samu riba ta da shi. Zan danna 0.000228. Kuna kallo? Sai 75. Kun ga shi ne profit ɗina. Zan samu ribar dala 1 a kan shi kenan. Gashi da ƙasa za ku ga an saka expect profit
$1.07. So sai ɓangaren stop loss kuma zan saita mai 0.0002250 50 daidai. Kun ga kenan me it means zan yi asarar $0.2 nan kuma zan ci ribar $1. Kasuwa correct price yanzu yana daga daidai nan zago yana 0.002392. Order da na saka zan siya shine 0.0002368. Kun gane? Quantity gashi da ƙasa shine adadin order tawa. Ga farashi na da na saita zan samu ribar $1 a kan shi. Nan gurin kuma an faɗuwa ce da na yi asarar 0.2 kawai zai sayar min da kanshi ne in gudu ba sai ya ƙara shiga wani abu ko da bana online yanzu da ya yi reaching wani limit ɗin zai sai da kanshi ne in ma sayan kanshi ne zai siya kanshi da na zo kawai sai da ga $1 ɗina ta sauka sai ka danna wannan confirm ɗin ko na gani order editing na editing ɗin order ta yanzu already yanzu da zai karye haka yanzu nan ya karye haka ya dawo 0. kamar yadda na saka nan 0.3268 da zai da 0.2368 ɗin nan ya tashi daga wannan 94 ɗin to order nan wannan buy ɗin kuna gani za ta siya kanta za ta siya da kanta tana sai da kanta abinda zai zo sai zo daidai kan nan gurin nan kuna kallo preset TP da loss ɗin nan so shi kuma zai aiki akan kasuwa lokacin da ta zo wani limit ɗin kawai sai siya min da kanshi da zarar ya siya min da kan nan nashi insha Allah ina tashi da safe zan tarar da dala ta a nan gurin da riba ta kuma ai hanzu dala ta tana cikin abin da ba ta ban ita ba to order ba ta yi created din kanta ba amma tana yin created insha Allah tana yin created za su ɗebi dalar su ajiye ma coins din a nan gurin za ga sunan coins din a nan gurin kana ganin shi za ka ganin hawa da su shi a nan gurin yana ƙara ƙaruwa amma dan za ka shigo za ka danna nan kana ganin ƙaruwarsa amma su kwace saboda ka manta shi za mu shiga wani coins sai ka danna nan gurin haka in ka danna gurin wannan alamun wannan pattern din kuna kallo sai kai haka ka danna nan gurin ya zama shi kai adin a favorite ɗinka sai ka danna haka shine favorite ɗinka in ka danna sai ka duk sanda ka shigo in ka danna nan gurin za ka gan shi yayi listing a cikin nan guraren yana kun gan shi a nan gurin haka wannan bakun to shi kenan za ka gushewa kan katar da shi ana ko da kasuwar ba mana yanzu da zarar ya sauko ya da 0.2368 zai siya min kanshi amma in ma bai dawo ba ga yadda za ka yi yanzu in ma bai dawo ba kana son ka rage farashin kana son ka shiga kasuwar da wuri to sai ka danna gurin wannan modify din ka danna gurin modify order waye ga order price nan order price yanzu zan rage farashin da na siya din tunda naga kamar ƙara sama yake kun ga zai zama kenan za a wuce ni kenan wannan shine correct price na kasuwa 2388 kuna kallo to zan saka shi a 2385 kawai sai order ta shiga da kanta kun gani yawa yanzu ma order ta riga ta shiga har order ta riga ta shiga dan kun gani 85 order ta riga ta shiga yanzu abin da ya rage kun gani sell ne jira suke lokacin sayarwa yayi farashin nan ya isko wannan 0.00028 din nan sai ya siya min da kanshi shikenan na riga na fita abin da zai rage yanzu sun ɗiba min dala ta a nan gurin yanzu za ku kuma sun ɗibe dalar nan yanzu sun saka min bank ɗin gashi na dala 5 da na siya amma na samu riba 0.001 yanzu a cikin shi so shine insha Allah zuwa gobe idan farashin na kai yadda na tsara kawai zan zo tare sun sayar min da shi na ga dalar ta da dala 7 kenan a nan gurin na riga na fitar riba dala ɗayan nan so shi sana ce muku amfanin shiga da dala da yawa kenan a cikin abu irin wannan saboda ko da yawan shigar dala ga dama na ga muku yawan riba ka faɗo kun ga da na samu akan wannan 0.2 dala 0.2 dala kuma ka lissafa shi bai wuce naira 300 ba ko 200 na samu ribar dala ɗaya kenan a cikin shi kusan 1,600 kun ga ai ci gaba ya samu to sai Allah in dai na saka bidiyon nan inda abinda mutum bai gane ba sai magana in su sun yi settle din shi a lokacin da yake wallahi dan yi faka ya je ya siya mai da abin da ya wuce wannan gurin so wannan shine duk wanda bai gano abu daga ciki ba sai magana insha Allah sai in samu yi guidance din shi ya fahimta kafin mu zo mu fara shiga coins ban ce yanzu ku sai wannan coins ba ni wannan na shiga ne idan na fita komai ya tafi normal sai in fara ajiye mana coins zamu je mun kasiya kuma insha Allah mu samu riba akan su so wannan shine Allah ya ba mu sa'a Allah ya sa mu fara a sa'a mu gama a sa'a na gode sosai da su da Allah a samu a fahimta a dinga kallon bidiyo in ma mutum baya fahimta bidiyo sosai zai iya shiga cikin playersa ya dan rage saurin bidiyon saboda nan kalla ina abu dala dalilin da ya saka na saka muku wannan dan abun digo na zaku ina danna gudi yayin digo to saboda ku ganda idan ku ne da abin da ake daddannawa shine wannan yadda ake kuma insha Allah bidiyon na gaba zan mana yadda zamu je mu siya dala in ka je ka siya dala ko da baka dala kuma na ka coins ga yadda ka je ka siya ta sannan ma ka mun fita da coins ka samu riba kana ka je ka siya dala zan nuna mana yadda ka je ka siya musu dala a cikin gurin exchange na tasu gaba daya so wannan shine insha Allah zan yi su da daya amma yanzu zan so mu fara fahimtar wannan nan da kwana 2 ma ko 3 ba zan ƙara yin wani bidiyo sai an gama fahimtar wannan already ko wannan ku ya san yadda ake shigar da fitar yadda na yi wannan shiga gurin wannan trade din haka nake san ko mutum ya shiga yadda ka shiga kai baka da wata damuwa kawai ka bar wannan order ta zauna a haka
nan ai already order ta riga ta selecting, abin da ya rage yanzu ina jiran yana under sale ne, da ya tafi sale ɗin nan take profit ɗina ya hau daidai da abin da na saka a nan gurin zai siyan min da kanshi. In faɗuwar na fara samun asara abin yana yin ƙasa ya dawo daidai wannan farashin zai siyan min da kanshi. So shine wannan haka yake. Allah ya bamu sa'a.